Lalle raba gardama zagen zuma duk bi muke sannan kuma so muke aiki kake tashi yake turare kamshi yake a Abuja a sarki kake mu dai muna yabawa aiki kake sai da dakwar jini kake ba mayin sake mai gida kake Ahmad sarki Cameraman namu editing duk kai ne Cameraman namu editing duk kai ne zamani naka sarki na gaishe ka ina yaba ma kokari wanda kai kake baka gazawa za mu bi ka so da kafa ba za mu gaza ba tunda kai alwashi ba za mu tsaya ba dole ne mu harhaɗa kaya mu bi ka baba inda kai a FCT ba za mu tsaya ba kai ka ce mu yi waka ba za ta rufe ba za ka yi mana aikin bidiyo ba ka gaza ba kullum na tuna da kai ba zan ki na rera ba in yi waka ta na san ina da kai